sakaci da ake yi kuma jami'an tsaro wanda suke kula da hanyoyi su sani fa nauyi na laidar masa me ake kira hizba ne ka hana munkari jami'an tsaro wanda an ba ku dama kula da hanyoyi akwai dokokin da kuka sa wanda wannan dokokin zai kiyaye wanda ba za a faɗa haɗari ba ina daga cikin abin da kuka manyan motoci su sa danja kuma in zai sa cici isa gefen da bai shiga cici ba to shiga Kano yanzu ka shiga trailer mota cike karfe wallahi ba danja ko daya ba danja to amma yan sanda suna nan hanya suna wait danja mota yana tsaye danja yana tsaye mota karfe ne baki dansa babu danja la jefe wala sake wala wai ganye za sa dare nan ganye duhu akan duhu zulma akan zulmat kuma kama ba doka a banka sani danja da za a sa wani na nisa ya gano cewa saboda nan tuki ba dokoki kasan waje in kana tuka mota ba za ka aska kama dan wanka ba a nan kana tafiya shi maka full ya kashe ma ido to in ya kauce akwai mota gaban ka ba danja ya zaka yi mutane nawa wallahi ranan na tashi da makaranta na tuhuwa shi na ga irin matreta na ga mutum a kashe suma nan ya fashi gini na zuba shi na sauka a ce almajiran ne da suka zo karatu ina zuwa ga mota gabansa babu danja ya buga ndokko shinka asibiti ba kowa gini na ta zuba irin waɗannan abin da suke na jami'an tsaron da aka dawar masu wannan hukunci don ka karbi kuɗi ka cinye ba ka yi wannan aikin ba wannan kudin ka cinye su duk ba zai maka fana ba ka hukumta duk wanda bai sa danjan ba wanda ya ajiye shi a kwace mota na nusa shi ma amru bi maruf ne nahi an munkari ne ba yanda za a yi a bar cici barkatai haka motocin suna tsaye ba danja ba komai kuma a sa a sikyan cici duk kowa ya zo ya buge shi tafi wallahi haka nan ko mota nan kai mutum asibiti Allah kafin aje sa aka ci da ya rasu jiki aka samu gina aka zuba masa ta yanzu kullum da zamu ce cici ba ga mota biyu ba a tsaye ba danja la jefa la komai kuma jami'an tsarwansu suna kan cici suna tare motoci ina waɗannan da suke saba ma Allah suke sababa mutuwan da mutum bai shirya ba wanda shi ke kawo mutuwa baktata don ba yanda za a yi babur ka hau baka da ido guda biyu wanda zai iya kallon gaba da baya dangin babu alamansa babban mota duk karfe ne kuma gwamnati sun yi nasu ina wanda aka kallafa musu wannan sakaici da wannan mutuwan zuciya da wannan a ce na gida ko ya lalace nan wala wurin Allah ba abin da ya lalace ba yanda za a yi Allah kyale mu in dai mutum ya doki matsayin da Allah ya bashi jami'an tsaro wanda Allah ya daura maka nauyi ka karba kuɗi ka bar motoci a titi su ringa kashe mutane a ringa kakkare mutane a ringa accident a ringa bar ya'ya marayu a ringa bar mutane marayu wallahi Allah ba zai bari ba wallahi Allah ba zai bari ba wallahi Allah ba zai bari ba Allah ya samu cika da imani amin ya rabbal alamin Allah ya saka da alkhairi haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV TV3 tafarkin rayuwa.